kai ya za yi tun ɗazu mota ka ga ka goge ta gaba ya gogo amma kuma ta baya bai gogo ba. A yi haƙuri yanzu za a ƙarasa. A yi haƙuri. Ya kamata ka za ka yi aiki ne saboda ka san kowane anytime zai iya cewa zan fito. A yi haƙuri ya ce insha Allah yanzu za a ƙarasa. So nake in na gama nan ta yi fresh ya a dawo baya nan ma ya yi fresh. Ni dai ba duk ba wannan ba kai shafi a ga insha Allah. Insha Allah ya yi. Sai da ya haƙi. Tumina maza ya garin ne rana biyu kai kana ma nan kuwa wallahi kai a ci lafiya ba za ta yi dige mu kawai hakan nan da taba gaya ma za a yi ta fada kenan ita ce aka yi ta nawa ka samu an samu miliyan 10 aha ba yayi kadan ayo wadace za a yi an gode Allah dai tumina ne da wa da dan miliyan 10 nawa take tumina nawa miliyan 10 take kawai dai a gode Allah kawai haka miliyan 10 za ka dan sha kofan kare za ka dan yi yan wasu abubuwa ka ji bayani ma ba wasu kudade ka samu ba ka ji bayani inda a ce wancan lokacin ne ba lokacin wannan tsohon ba za ka yi wani abu da miliyan 10 ai ai kaga baya yi ai ne kudi ma tabawa ake yi ba iya talaka ba kwanaki ina gaya ma shekaran jiya miliyan 20 ne a hannuna amma zan dan shawo kwana ina wani almajin da dan ba su raka dan zo shawo ko miliyan ko ta kare ba Najeriya ta lalace nake abin ya sai hali ko wallahi yanzu mu ci gaba da addu'a ko amma fa kai za a wuce wajen ba Allah ya dama ko lokaci yana wallahi ko fir'aun ne dawo sai mun tsallake a kasan da minti nawa kasan dai shine karshen rashin adalci asalin ba shine karshen ko shi ya dawo wannan ba su taba wallahi kallon nashi ba Allah sai ina ga ma ka ji na rantse ma za mu sha dole ne ba dama baka samu kuɗi ba yanzu ba sai ga zuwa an taifa ka yan mawala suna zagayowa za a yi in baka bada ba kuma ka zama mara kirki ba za a ce baka da shi za a baka fasancin da dama kai ma ka san ina da biliyan daya ni ban taɓa ba biliyan ɗaya ta ishe ni ba za ka kira ni dan maula ba dai biliyan ɗaya ta na san garanti na za a baka wani za ka ji alal to babu damuwa ai babu damuwa ai san Najeriya muke assalamu alaikum barka da yayin lafiya ya aika ya gaba masha Allah ya kwana biya jama'a ya kujiba kuma ya harga ya hauma madalla barka dai ma ai malam kai wuyar gani wallahi na ba ka gona ina ka sani haba malam ya azancin aina na sanka bawan Allah da ganin ka fa kai fa mutum ne wanda ya zaga duniya wayayye wise wanda ya higa ya fita wanda ya san boda kudu da arewa gabar da yamma na san ba inda ba kuma ka ji gaskiya saboda haka bayan Allah ni da kake kallo na a Najeriya state 78 babu inda ban je na zaga yawon duniya na je makaranta ma ta ni da naje firamare gari a ga kuma saboda Allah ai mallam ina nuna ma yawon duniya yayi ƙwarai ma kuwa ka san ne ka dan fara takuwa saboda baka san maganar me nake yi bane ka fara takuwa to me kake nufi kenan bawan Allah ka tafi ka babu da kura ta kake kenan a ba koyar ka nake baka san irin baiwar da Allah ya mun ba ma ne kake kura ta ni ban yi sai yana baiwar da Allah ya mun ba wannan gaskiya ko ba haka ba yanzu kawai nace ka tashi ka babu na ce bazan kuma ya zauna ma akan mota to bari yanzu zan kira mai yana da jiki da mutane sai ya labai yo ga wannan yanzu yana wani takoya wanda muna ya takoya wani kai ya takoya na magana ta mutaka